ECOWAS zai ba mu dama mu san wacce irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Mu muna cikin sefa. Insha Allahu za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaka kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Kenan za mu samu wannan magana da ya faɗa ko tana can wajen da take suna ne suna gaya za su da shi. Yanzu wannan yaron yana ga ƙarfin uwayen shi. To bari mu ga jiwon mulki ya dace da shi ko kuwa kirkiro mai hadarin jirgin sama ko kuma ya dace da yaron nan. Malam za su tsaye da za su wullar da shi. Ka duba Gaddafi. In dai ba aljanna ka shiga ba yadda Gaddafi yawa al'ummarsa an sai dai aljanna ka shiga. Gas a kofar gida abinci sauƙin rayuwa ya ce na samu Libya tana Sahara na maida ta lambu. Amma duk da haka shi yasa aka zo ana fira da Gaddafi a gidan talabishin. Shi Gaddafi bai san an zaizaye shi a ƙasa ba, an cinye shi da yaƙi a ƙasa, an yi amfani da ƙananan 'yan bokon garinsa da ƙananan 'yan iska duk an gama zaizaye shi. Sai ana fira da shi a gidan talabishin ana cewa to mutane suna ta zagin ka cewa kai dan mulkin mallaka ne, kai dan kaza ne, kai dan danniya ne. Sai ce a'a ba 'yan Libya bane. Yana cewa ba 'yan Libya bane. Kaza ya ta maganganu da confidence da ƙwarin gwiwa. Shi yasa lokacin da aka harbe shi taku yana tambayin mutane cewa mana antum kamar wasu ne aka ɗauko haya ba ƴaƴansu bane. Ai yau mutum izo ya ga ɗansa zai kashe shi ai ya tambaya anya kuwa cewa yake mana antum shi ma yana mamaki malam abinda Gaddafi ya wa Libya yanzu tana cikin wannan daɗin ashe kenan ba dan bai iya ba aka hankaɗe shi dan bai yi biyayya ga sama ba da aka kai mai cewa za ka yarfar da su ka iya bakinka ka iya bakinka ko su yarfar da kai su kai ka kabari don sun ma wanda suka gabace ka jama'a muna gane magana